Wannan bawan Allah shi ma irin ayyukan da muke ɗorawa jiya ne ya gani yau ya mana bayani kuma muka fitar masa da adadin naira na miliyan 10 insha Allah rabbi har da sefa na miliyan 3 insha Allah rabbi muka gabatar da aikin shine ɗin muka tura masa Rafani ya je ya aje masa dukiyansa a cikin gidansu to shine na insha Allah rabbi wannan abokin shi yake masa bidiyo gashi nan yadda ya ga dukiya kuma yadda yake farin ciki yake jin daɗi yanzu ka duba ka gani me yafi wannan jin daɗi ka duba ka gani gashi nan yadda yake lissafa dukiyansa yana farin ciki yana jin daɗi yana yi wa Allah godiya kuma yana mana fatan alkhairi so babu abin da ya kai wannan daɗi wannan fa jiya ne fa ya kalli asirinmu kallon shi na farko ya ɗauki ya gamsu kuma da bayanan mu ya ɗauki namba ya kuma ya mana magana kuma muka fitar masa da adadin dukiyar da yake buƙata na naira miliyan 10 sefa na miliyan 3 nan take a cikin sauƙi to dai muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi kuma haka muke buƙata a koda yaushe mutane su kasance waɗanda su kasance masu nasara mu kasance kuma masu nasara a kowane lokaci mu kasance masu biya wa mutanen mu buƙata nan take cikin sauƙi da mu ba a zuwa da buƙata gare mu a koma da ita in dai ka zo da buƙata to za a biya maka buƙatar ka nan take a cikin sauƙi abin da kake buƙata za ka samu. To muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Jawan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Qatar, Abu Dhabi da sauran alshasai da sauran al'ummar mu mabiyan mu jama'a mu na faɗin duniya da sauran baƙin mu wanda muke samu da sauran baƙi wanda muke samu a wannan gida mai albarka duka muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi to insha Allah idan yau ka fara kallon bidiyon nan ka daure ka yi subscribe sannan ka yi alamar ƙaura sauran sake sabon asiri za ku daga samun kai tsaye da wannan shafi na kuma mai albarka ni ne naku ɗan gatan malam kuma sarki na fada insha Allah nan take a cikin sauƙi za a gabatar muku da aiki na tasarrafi nan take a cikin sauƙi za ku iya yin magana a wannan lambobin kamar da kuke gani za ku iya magana a su duk kowace ƙasa kake a duniya kowane gari kake kowace jiha kake ko a ina kake za ka iya yin magana domin a gabatar maka da aiki za mu tura Rafani ya aje maka dukiyanka ko ɗakinka ko gidanku ko cikin kayanka ko a ina kake buƙatan dukiyanka za mu tura Rafani ya kai dukiyan ko a turo namba a tura ko kuma ma ka aiko a karɓa maka ko kuma kai ka zo da kanka ka karɓa duka yayi. Saboda mu muna yin bayani ne bil haƙƙi da gaskiya kuma komai muna faɗan shi bainan nasu in kuntum sadiqin to masha Allah.